satin jiya da satin da zamu shiga suna nan cikin koshin lafiya kuma suna ci gaba da gudanar da soyayya a tsakaninku. Kamis Bala Tsamawa bi Kamis na ga sakonka kake cewa abin da ya taba bani nishadi shine tsakanina da masoyiyata da kuma tsakanin soyayyata da Nusaiba yawwa na sata a group kuma na hana ta a san muna soyayya kuma ta bi umarni na shine idan na tuna yake sani nishadi to wato kasan dama yan ce a soyayya ana bukatar sirri ta yi ma sirri kenan. To akwai Awwalu Muhammad Bashir Kurugu shi ma yake cewa abin da yake sa nishadantar da ni da ita shine na gaya mata kalmar safir menene kalmar safir ko safir a maimakon sahur to ita ce take bata nishadi saboda a baya ta yi wani saurayi dan karkara. Muna godiya dai. KB show gaida kai ma mune maka fata alkhairi. Akwai Buhari Garba Aucan shi ma yake cewa ni gaskiya abin da yafi min nishadi shine idan na ce mata ina santa to ita ma tana yi min wato menene to ko in ka ce mata tana son ka kana santa tana ce maka tana son ka shi yasa yake saka nishadi. Nagode dai iya abin da zan iya gyarawa kenan. Ibrahim Muhammad Aminu shi ma yake cewa assalamu alaikum gaskiya abin da yafi sa ni nishadi da masoyiyata shine yadda ni kuma wato yadda in muka zauna ni da ita muna hira muke labarin yadda rayuwar auratayyar mu za ta kasance. To Allah sa kulla alaka mai kyau. Nura na kowa yake tare da ku za ku yi amfani da wannan dama musamman masu bugo waya ku ba da tsaraba ga masoya a wannan lokaci mita 93.1. Ya haƙuri nan da muke tare ana tare da mu ina tare da kuma Nura na kowa to koma ba nan zaka biyo ba nan da muke tare. Assalamu alaikum. Na'am. To ga Nura barka da aiki. Barka ka dai. Suna na Saifullahi Sharukan. Na'am. Ina waya daga Kurna mai yanka. Na'am. Ai Nura ni abinda kake min ya faranta min rai shine a duk lokacin da ta yi min wani abu ta gani alamar ciwon na ji haushi sai ta buga min misali sai ta ce min wallahi kai ka san ina son ka sosai da wane ina sa sun ta faɗi wani abu na jin daɗi sai ta ce min ina musu haka to daga lokacin komai ta kawai sai na ji na fice yawa sannan kuma ni da saraba ta zama suwa ita ce da Allah dukkan inda suka ku kasance masu rike gaskiya da amana musamman ga ma'aurata wanda za su yi tafiya ko namijin ya kasance ya yi tafiya ko kuma shi macen tafiya bata da Allah su zama masu gaskiya da rikon amana da kuma rike amana juna. To muna godiya sosai Allah ya bada ikon rikon amanan Nura na kowa da yake tare da ku a cikin shirin soyayya ruwan zuma. fassara kalmar ki mai komai in kin girko shi zai amfani ki. Kauna da so ne suke sa
To nishadi kenan daga bakin Hassan Diamond, an gashe ka. Al'amin mai Lazio, kai ma na ga sakonka da kake cewa a gaskiya masoyiyata tana matakar burge ni idan muka haɗu da ita, sai Jani me? To sai Jani tashi ko ce maka take abban Abdul da Fati, sai kawai na ji daɗi, na ji wata wato bazawarar dariya ta kama ni. Ita wannan ba kowa bace, ita ce Maryam, Allah ya bar mu tare da ita mutuka raba. Ya menene takalman kaza, to harafin ya kasa a gurin ne. To nan da muke tare mita 93.1. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na'am. Barka ka dai. Ina magana da Alhaji Sulaiman Haruna Kamfa. Na'am Alhaji. Daga can Kubo Local Government Kaduna State. To muna jinka daga Kaduna, barka da shigowa. Barka ka dai. Ai, ni wani adin daɗin wannan shiri naka 100%. Muna godiya. Saboda tsakanin da Allah, muna jin daɗi, muna tare da amarya ta nema, muna nan muna tsirara. Tsakanin da Allah ne kai na muna jin daɗi idan amarya ta zo take I love you. Wato tana gaya maka. Ka san wani abu da wannan kalmar kuwa? Yawancinmu musamman ko in ce masu amfani da harshen Hausa ba mu cika yawan faɗa ba. Ya kamata kuma wannan kalmar ta zamanto jiki a tare da mu. Yanzu idan ka duba kamar Turawa ko da yaushe ko a wane ne ake ciki ana faɗar wannan kalmar. I love you, I love you, I love you. Duk motsi, amma mu nan ban sani ba, sai ga mata tana kunyar ta gaya mijinta, miji yana kunyar gaya matarsa. Ba ma fa wai saurayi da budurwa ba. Gaskiya ne. Da dan haka gaskiya ina so ka sa mana waka na amarya Hafsat. Na'am? Ina so ka sa mana waka amarya ta Hafsat. To, amaryarka Hafsa. To, ni da ai na so ma in sama maka waka mai suna I love you daga bakin Aji Papa. Amma dai tun da ka zaɓi wancan, duk da dai ba zaɓe ake yi ba, ita amaryar ta ka insha Allah, inda tana tare da mu ka ce mana gaishe ta. Gaskiya to sana jin ka. Na'am? Sana jin ka. To muna mata fatan alkhairi, kuma a daidai wannan lokaci kamar yadda daren ya riga yayi, ga nata tsarabar da za ta samu a daidai wannan lokaci. Muna fatan alheri, Allah ya sa ku yi bacci mai daɗi. To Allah ya bar ku tare. Amin ya rabbi. Amarya ga sakonki. Hafsa, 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 Hafsa. Ina son ki matata, ina son ki matata. Rayuwa gare ni baiwa babu ke, dukkan fitar numfashi sai na tuna da ke. Kin san guda na jini, kin sace zuciya Hafsa. Ina san ki mata ta hazo rabin zuciya, soyayyar ki ta buji ni bargo har jijiya. Sanan Hausa mai alkunya mai kyan ijiya, gaki yar fara kyakkyawa ba ta yin tsiya Hausa. To madalla, ai dama amarya ce ba za ta yi tsiya ba. Mu ne muku fata alkhairi, Allah ya sa a kwana lafiya. Ismail Muhammad, na ga sakonka da kai da Adamsi Muhammad A Smart, akwai Ammar S Yayu da kuma Abubakar Sadiq Yunusa, da irin su Mujtaba Idris Muhammad, sai kuma wato Sadiku Mansur da kuma Usman Spain da Sa'id B Tahir, sai sakon Najib Farhan. Dukkaninku na ga sakonninku, Allah ya bar zumunci. Akwai sako daga Mubarak Hafizu Musa da Jamilu A Abdulsalam da kuma Ahmad Kalejo da kuma Yamala Salim Sidi, sai Buhari Muhammad da Suleimanu Nuhu Gwagwarwa. Akwai sakon Manzali Ibrahim da kuma Miftahul Khairi Muktar, Allah ya bar zumunci. Aminu Dan Goro, kai ma na ga sakonka da Muhammad J Kurfi.
akwai Al-Husaini Y Abdullahi Ungogo da kuma Abdullahi Ado Wudil da Alkasim Isa Saji Rano da kuma Muhammad Yusuf, sai Aminu Muhammad da Muhammad Sani Garba da sakon Aliyu Musa da kuma El Idris Bello, ya sunan na karshe El Idris Bello Adam. Akwai sakon suna da yawa gaskiya, a yi mana haƙuri iyakacin abin da ya sauka kenan, sai Allah ya kai mu gobe a wani sabon shirin na soyayya zuma daga nan mita 93.1. sunana Nura na kowa, da fatan za a kasance tare da mu goben lafiya. Zan bar ku tare da wakar Aji Papa gare ku dukkanin masoya na da masoya shirin soyayya zuma, da fatan dai za ku dinga leƙawa wato shafin YouTube na Ruwan Zuma TV, kuna subscribing domin kuna ganin abubuwan da muke a cikin wannan zaure. Da ma wani ya leƙa ga yadda nake nishadin nan a cikin wannan zaure. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soyayya ruwan zuma.
zo gare ki yi murmushin nan farin ciki ya sauka zuciyata ko na jigata. Rayuwa da daɗi in an fahimci murmushin masoya, mai armashi ne so ki ba shi ƙauna, shi za ya baki mai tsanar masoya, shi zai jigata hankali kayaka ta nan gaban ka ɗauke kafarka don karka tsire zanye shimfiɗa ta gare ka in akwai ƙasa gurin dole ne na share karuwa da ƙauna ka sha hankali masoyina domin karka fari ko ina hasashe da na tuno ka hankali ya kwanta ko na fi sata. Rayuwa da daɗi in an fahimci murmushin masoya, mai armashi ne so ki ba shi ƙauna, shi za ya baki mai tsanar masoya, shi zai jigata. Kai ne zaɓina ka ja na muje ban yi maka gardama, so in zai shiga rai ina da yaƙini baya tambaya. Ke ce zaɓina ki ja ni mu je ban yi miki gardama, so in zai shiga rai ina da yaƙini baya tambaya. An yi musayar ambato yau ne ranar da ake jira, so ya kai so ɗanɗano zaƙi na saya zarce zuba. Ke ce zaɓina ki furta kalami kai tsaye ba raɗi, sirrina ya zuba zuciya amma yau sai na faɗi, mai zuga ko yaushe idan ya fito buri na sayayi haɗi, in na kira ki zo saya ki jikar da kice sai